Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Maraba da zuwa Ummu Malik Trado Medicals. Ku biyo ni mu tattauna akan kiwon lafiya, cuta da magani a gargajiyance, da yadda addini ya zo da shi, da kuma yadda ilimin zamani ya zo da nashi tsarin. Sana'ar magani daɗaɗɗiyar sana'a ce a ƙasar Hausa. Akwai tsarin bayar da magani da kula da mara lafiya da ake gudanarwa a cikin al'ummar Hausawa tun kafin zuwan Musulunci. Masu sana'ar magani a ƙasar Hausa sun haɗa da mata da maza, kuma mafi akasari ana gadon sana'ar ne. Wasu daga cikin masu magani ana zuwa ne a same su a gabatar musu da matsala su ba da magani, wasu kuma suna yawo ne da kayan magani, wasu kuma akan kira su har gida su duba mara lafiya su ba shi magani. Sha'anin duba mara lafiya da ba da magani a ƙasar Hausa ya haɗa da 'yan bori, su ne masu aiki da iskoki wato aljanu. Suna duba marasa lafiyan da jinyarsu ta shafi taɓin hankali da wasu cutuka. Suna yi wa majinyata magani ta hanyar kiran aljani bayan sun hau bori, a yayin da ake kirari da kiɗa da kiran sunayen aljanu iri-iri. Idan aljani ya bayyana akan tambaye shi abin da ke damun mara lafiya ya faɗa, sannan a nemi ya faɗi yadda za a rabu da wannan cuta. Aljanin yakan faɗi nau'in magani da yadda za a yi amfani da su daga cikin tsirrai kamar gari ko sassaƙe na sha a ruwa ko nono, ko kuma ya ce a turara wa mara lafiya, ko kuma ya buƙaci wata hidima da za a yi masa kamar yanka, kuma idan aka yi sai a rabu da wannan cuta. Yayin da aljani ya ji ba zai iya fita jikin mutum ba, kuma yana so ya kasance da shi yana sanar da shi magunguna, akan yi wa wannan mutumin girka, wanda ko duk aka yi wa girka to zai zama mai ba da magani, domin an girke masa aljani a kansa, kuma zai ci gaba da rayuwa da shi yana sanar da shi magunguna. Boka yana da ilimin sanin cututtuka da magani, yana duba mara lafiya don gane abin da yake damunsa ya ba shi magani. Boka ya kasu wajen uku. Akwai babban boka wanda yake aiki da aljanu, mafi yawanci a zaune yake waje guda, baya yawo ko tallace-tallacen magani, sai dai a je inda yake a same shi a kai kukan matsala. Daga cikin cutukan da bokaye suke bayar da maganinsu sun haɗa da cutuka masu shafar sassan jiki da masu shafar ƙurwa, kuma suna bayar da taimako akan matsalolin rayuwa iri-iri. Ungozoma. An san ungozoma ne da kula da matsalolin mata da masu juna biyu, wato masu ciki. Da zarar mace ta hau kan gwiwa, wato ta fara naƙuda, akan kira ungozoma don karɓar haihuwa. Mafi yawanci ungozoma tsohuwa ce dattijuwa wadda ta gama haihuwa, take da cikakken sani akan haihuwa da matsalolinta. Tana ba da magani ga mai naƙuda don samun sauƙin haihuwa, kuma tana kula da abin da aka haifa ta hanyar yankan cibiya da wankan jariri da sauransu. Wanzamai su ne kamar masu yin fiɗa a ƙasar Hausa. An san su akan sana'ar yin aski. Ƙari akan haka, suna gudanar da ayyukan da suka shafi fitar jini a jikin mutum, kamar kaciya, cire beli, cire wata cuta a cikin jiki, ƙaho, sakiya da sauransu. Kuma suna ba da magani akan matsalolin da suka shafi abin da suke gudanarwa. Maɗori yana ɗora ƙashi in an karye da gyara shi in an goce ko ya targaɗe. Yana da ilimin sanin yanayin nau'o'in karaya da gocewar ƙashi. Yana bayar da magani don samun sauƙin ciwon karaya da kuma sa ƙashi saurin haɗuwa in an ɗora. Sannan yana da maganin wasu cutuka na ƙashi. 'Yar masu ganye. Suna da ilimin sanin magunguna na tsirrai kamar itatuwa, ciyayi, ganyayyaki da kuma sassan jikin dabbobi. Sun san sunayen magunguna da kamanninsu da siffofin zatin jikinsu da yadda ake amfani da su, kuma sun san wajen samun su da ƙa'idodin ɗiban su da adana su. Har ila yau sun san yanayin lalacewar magani. Sukan haɗa magani daga sassan itatuwa waɗanda suka haɗa da saiwa, sassaƙe, ganye, 'ya'yan itace da dai sauransu. 'Yan masu ganye kan niƙe sassaƙe ko ganye ko su daka shi domin mai da shi gari. Daga cikin yanayin da suke gabatar da wannan sana'ar tasu, akwai tsarin jera magunguna a cikin kwando ko sanho, su ɗauka suna yawo da shi gari-gari suna talla. Suna cewa a sai magani ga 'yar mai ganye. Wasu kuma daga nau'in 'yan masu ganye suna zube kayan maganinsu ne a kan shimfiɗa, suna zaune wuri guda sai dai a zo a siya. Za ka samu sauyoyi, ganyayyaki da sassaƙe iri-iri a kan shimfiɗarsu. Su kuma masu kayan wari, su ne masu zube sassan jikin dabbobi a kan shimfiɗarsu tare da sauyoyi da ganyayyaki. A gefe guda kuma akwai waɗanda sana'arsu ta kai su ga sanin magani kamar maharba da mafarauta. Su ne masu shiga daji don kama namun dawa. An san su da maganin tsari ga sharrin namun jeji kamar ƙofin namun jeji, maganin fiƙa,
da farce, maganin iskoki da kuma maganin cutukan jiki da na kurwa da sauransu. Akwai masunta, su ne masu kamun kifi, an san su da maganin sanyi mai sa kumburi ko sanyin ƙashi, maganin ruwa wanda ya haɗa da tsari ga sharrin halittun ruwa. Akwai maƙera, suna da bajintar ɗauko ƙarfe mai wuta jawur da hannunsu, kuma suna iya shiga cikin wuta ba tare da sun ƙone ba, hakan yasa akan nemi maganin wuta a wajensu da maganin zafi wato ɗan kano saboda yawan zama. Manoma suna da sirri iri-iri wanda ya haɗa da maganin ƙarfin jiki, zafin rana, sanyin fadama da sauransu. Makiyaya an san su da magungunan da suka shafi cututtukan dabbobi. Mahauta an san su da maganin ƙaho da kaifi da na muguntar dabbobi da sauransu. Gardawa su ne masu wasa da dabbobi kamar maciji, kura da sauransu, an san su da maganin fiƙa, dafi da sharrin dabbobin da suke wasa da su. Masu horon dabbobi kamar masu sarrafa dawaki, raƙuma da sauransu, suna da maganin sharrin irin dabbobin da suke sarrafawa. 'Yan tauri an san su da maganin ƙarfe kamar kaskaifi, daƙushe tsini da sauransu. Magori shi ɗan talla ne kawai, yana ɗaukar magani ya kai shi gari-gari, ƙasa-ƙasa yana tallatawa. Duk wani mai bayar da magani boka ne ko malam ko ɗan bori ko wanzam, to hanyar samun maganinsa a sauƙaƙe ita ce samun sa a wajen ɗan mai ganye. Kuma in wani itace ko ganye ko ciyawa sun shigarwa masu magani duhu, wajen ɗan mai ganye ake zuwa don samun iliminsa, saboda haka ɗan mai ganye shi ne ƙashin bayan wannan sana'a ta maganin gargajiya. Allah shi ne mafi sani. Da fatan kun ji daɗin sauraron mu, kar ku manta ku yi mana subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamun sannan nake cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya da farin ciki.